To amma ke me yasa kika musu haka? Kin san kina dauke da wannan ciwon kuma kika yarda kika aure shi? Wallahi yanzu ba na yi da dama abin da na aikata. To ai batun nadama kuma duk bata taso ba, saboda kin riga da kin sa mai ciwo. Gaskiya dai baki kyauta ba, da kin sani da baki aure shi ba. Wallahi Allah ne sai. Bura uban su. To kadeji, ta ce sanka take shi yasa ta man haka. Allah shi ɗebe maso albarka. To haka dai ta faɗa, ta ce sanka take. In dai haka so shi ke Allah shi cine mai albarka. To ya za a yi, haƙuri za ka yi, tunda mai afkuwa ta daga ta afku. Wallahi kuwa mu dai Allah ya tsare mu da tsarewarsa. To amma ku yanzu za ku ci gaba da zama da shi ne koya? Sab'ijan wallahi tallahi gidan iyaye na zani ni da ni da zama da malam har abada. Kenan da kina nufin ba za ki koma gidansa ba? Wallahi kuwa. To kefa, ko kima za ki koma gidan naku ne? A ni babu inda za ni zama daram. Yawa zan yi zaman ƴaƴana amma dole ne malam ya bada takarda in na samu miji sai ne aure. Tabdi, lalle malam Sani ka shiga uku.